Wai shi ma zai ya ɓaci ya ji kiɗan ɗan lasanya. Ai ka ji wallakin ɗan lasanya wanda ta bamu naira 500 ran na a taɓa tambari da ɗan lasanya. Ka san mai babban uban gida sarki ne mai ƙaramin uban kai wanda a shika kafa shi ka banda kokowa wanda yawa a wani yawa koma cikin dan bane kar banda sanya banda ruko yawa a daga ne faje ba kawai banda kokowa banda kafa. A cika yawa a cika ai bai fare ba. Na gode mai gida na haske maganin duhu na hamsin mutanen Daura. Hakuri mai gida alherin Allah kan mai gida yanzu mai gida na gwaska babban yaro. Gwaska babban yaro dogo mai dogon zamani ya ce daji ga 500 saboda halin kauna. Mulkin gyaran duniya dan mai kuɗi ke yayi dan mai mulki kawo mana ruwan dambe. In ko ka yi zuciya ka taɓa su mai gida barka da saduwar alkhairi ga gaisuwa da mai waka sanan. Kafin mai babban uban gida sarki ne mazo uwa kuma ya so ƴaƴansa. Duniya cewar ba kowa ba kama suna na Kaduna karshen wanka na Kaduna ne ga ilimi naira 300 ya fi naira 200 da kin dan bane wallahi ne kai sai ya raka kai sai ya ta murtala da kuma malamin mutai daga cikin dan fa ban gidan aljanna mai waya ma barka da shigowa na babban lamba ai ma barka da shigowa ya kwana bi amalan Yusuf ga dan kin dan bane da aka ne zaki a sai aka nake zaki cikin dan bane a gidan mun go cikin dan bane sai ma ai ma barka da kaje gida ka dawo lafiya sai mu gona dole sai mu dan kana wannan a kawo ruwan dambe ga gada makana a maganin mana yanzu gaba ko ya fada ba da shi za a yi wa yaji ya mara da ta jama na bukulan kuɗe mai zamana da dama dole cikin da bane ga yaba murtala amanar shamsu na alina ga sako ya zo murtala na bautewa sai gode ya ni kai maka mako babu kama suna na gode ma a sarkin ruwa na gode ma Gadan dan an dawo. Gadan dan nan. Gani su da buɗe wannan dambe. Baban su dan kira wanda yana cikin gidan nan ake yin sa. Bayan da daga
mai gida murtala amanar shamsu Allah ya saka ma da alheri ka san mai babban uban gida sarki ne mai karamin uban gida ya wahala ai wai hewa ya zo ya aka ne aljanin mundo ya aka ne zaki dan zakanya wallahi sai gurin gudu a dambe la ilaha illallah mazauraci baya zama gwani la ilaha illallah a'a banda ko a cika ta cikin dambe ne wallahi la ilaha illallah sai dan zakanya cikin dambe ne kai dan zakanya wallahi ga dan zakanya la ilaha illallah bayan ka kira yarinya shalele ta bai dubori shalele ta autar fashin take naira 500 ta yi kyau da su shalele autar fashin Allah ya saka da alheri la ilaha illallah kai zaki dan zakanya la ilaha illallah kai alganin mungo wallahi ba mu tare da hajjar mu da na asabar da mai zuwa akwai wakili da Abdulsalam dan aika ba ku kowa sai a kuka ruwa dauka ta yi daga cikin dabbar sarki mai gwari kankana kuma ruwa Oga Abdullahi ya ma barka da shigowa mai gida na maganin kuka na Oga Abdullahi amanan kuka da burin kankanan wannan dabi aljanin koko shafon idan ka za a bada wani aljanin yan koko shine mai bangaren kurma shafon idan ka bi shine mai jan wani bangaren jamus ne aka yi ne wallahi ga gaban shi maka ce wallahi ya aka kin dan bane a ga yake gudun wani garga sai yi fiye da ga yake gudun wani garga ya kone magani ba daɗi hada ka mangara buga ka mangara idan ka buga hada da mangare wallahi yanzu wallahi mangare ya fi duka sai dai idan ba haɗu ba mangare ya fi duka shi la ilaha illallah duka sai daga cikin dan ba kin dan bane la ilaha illallah sarki na masu aikin gwada a ma barka da kashi ko lafiya amanar mai gida an sarki rigar sarki ga kuka mota don sarkin ruwa jikin sarkin ruwa an sarkin zabar mana ne ma ya ba da sai shafa a bata mai kasar ya riba wata rana ya riba kai ne sarki sai shafon bakwai da shi ne da ta gashi daga bangaren jamus shafon a bata mai shi ne mutum wando daga bangaren shagon bakwai magana ta zo da sai shagon bakon yan sanda ya bige shagon a bata mai sai shagon bakon yan sanda ya yi nasara a kan shagon a bata mai nesa da bulu kai kallon wannan dambe a jirin bakon nasarawa shagon da shahada amma barka da shigowa uban kariya mai namun sharu na babban lamba a mutumin Yusuf mai waka amma barka da shigowa la ilaha illallah la ilaha illallah ne da bura ga kallo wallahi da kallo shahada la ilaha illallah alayna abu nasarawa alayna abu nasarawa alayna abu nasarawa sabana shahada alayna abu nasarawa sabana shahada alayna abu nasarawa
har wuta da ne hari mai dogon zamani sabon da farko a ga ma cewa ne da sauran mara kunya ya ba ka ne guda kai ila illallah nabi ya banna da kanga don ba ka labari a ga ma sabon cikin dambe ne ga damben nan ne sai za ku kai kallon wannan dambe cikin dambe ne a ga ma sabon na uku cewa ne ce me haje yake tabbata mana da dafako amma ka ne ra dubiya sai ka kai rana sai ku kira ku samu da ga kuma jiya saki a wannan asabar akwai mutum wata da ba wani sheki mutum wata rinya ba wani sheki ka saki la ilaha illallah la ilaha illallah a gidan dan bari akwai da ni ba joyi joyi ka gidan dan bari ranar da ka sama in dai kuka gudu za ku wallahi ko kun yi abin da kuka yi sai kun rantsar da akan maza a babu sabida ku da ku sha kallo ko wannan gaskiya ne cikin dambe ne haka ake wannan aikin to Allah Abdullahi Shagon Bakon ‘yan sanda ɗan sama ido Shagon Alabu dandan naira 10,000 cikin dambe ne ina malalla kari ama cikin giwa sai ba a sahabu cikin dambe ne na an kai ta jiya dambe to ga dambe da tsakanin dan Sama'ila Shago Alhuki da sai Abdullahi Shago babu yan sanda dambe ne na dambe ne na 10,000 a sai da kafa a sai haƙi an kallo dambe ne na 10,000 idan a tsaya cikin dambe ne dan Sama'ila Shagon Alabu Abdullahi Shagon Bakon ‘yan to ga dambe ne tumi na uku damben kecere tsakanin dan Sama'ila sai Abdullahi Shago babu yan sanda ga damben da cikin dambe ne a nan zai a je sanu cikin dambe ne bayan wannan dambe babu alu daure mai kira alin zuwa daure bayan wannan dambe lagana bayan wasu babu alu to ga damben da ya kai ne wai a biya su mana cikin dambe ne ba ka ji ran shaida gefe ba yi kaza kowa ya daure kuma an samun sulukin to kuwa ya haka ne wai daga cikin damban da kai gashi ma ga wallahi amana Musa sai daga cikin damban la ilaha illallah sarauta da gwani sai daga cikin damban ne na kuɗi kowa ya mai fita shi shegiyar mota mai karfin hali zuma kowa ya sanya a neman sata haka cikin cikin damban ne wallahi da kayan sanya za ka yi cikin kasa abu da kura sai daga cikin damban abu da kura mai tafiya la ilaha illallah ya zo ne da za ya ku ya ci ya zo ya yi dambe da ya gudu ba dambe dole ya mu gani dambe dole ya an rike hannu ai ya nuke irin wannan dambe da kawai wallahi ya fi daɗi ba kai ta gudu har bayan mu
an raba rana La ilaha illallah ni dai na san mai tsoro wallahi baya zama gwani. La ilaha illallah shagiyar mota mai karfin halin ba ai kirisi ai la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah wallahi a bada ne a huta da gudu an bada ne gudu ya kare la ilaha illallah Dima alfaransa hada gudun dawa cikin nan bane Muhammad Sagiri na Muhammad Tira Tura Alhaji da Bello mai azurfa la ilaha illallah ya aka ne mai karfin azuwa ya aka ne Muhammad Audu ai aljanin bako ne karawa wallahi wankin hula zai kai madare haba a azan golaye wankin hula zai kai madare la ilaha illallah ka gani ko la ilaha illallah kima kai a tumba la ilaha illallah saura gina kifa sun yara la ilaha illallah kai mai karfin alzuwa kai ba hawa da algungun ya kai ne la ilaha illallah sanin gurin gugu a tambe dan sarkin da barbawa na kallon ku dan sarki ya nemi kayan rima agona la ilaha illallah bai alibe kun aka kama hannun na ai gaba daya ka gani la ilaha illallah har ya dawo ai sai ya dawo cikin nan bane a shika mai ginin kulewa ne ce to ga dan balla an koma kirmi na uku daga wannan dai ko da kisa ko ba kisa to dan da yayi dan dai dan balla da wannan dambe ga dan balla sai babu auda argo cikin nan bane mai karfin kwalin zuma la ilaha illa wallahi sanan aiki rage wahala sanan gurin bugu a dambe na gode haske maganin duhu haske na hamsin mutanen daura sai Allah ya dinga fesa ne ba da aiki ne su ga ba ba Allah na shirya ko an turo wani ya ce mai wani aka turo ya ce mai ne ko Allah ka kai sarkin gida ina raba ka da kayan turowa na ka dauka ko to shikenan ka ga cewa ai ka ce Allah wana da iko Allah ni ma Allah na gaya wa ina tuba ko wallahi Allah za ka yi gani ai wala hannu da tsawa shi da yawa yake ya hoda ki na mu ta